Mai gidana. Kan san san an ka kuwa? San me. Ai kawo re mata mai kyau mai. Aha ba. Kai. Kan san kyau na. Haba matan kar ka ziga ni ba. Kina yi ziga kanki, kina yi ziga kanki. Idan Allah ya sa kina da kyau da kyau, ya za yi maka hoyi dauka. Mata da na da kyau masu ido na za kwashi. Wallahi. Ke dai ki hakuri, Allah ya baki miji. Miji kuma laya bashi mata mu zauna haka saboda ba ni da ido ban san yanda zan gane akwai kyau ko babu ba wato da kyau na dinnan ka zo kana cire mu magana a'a ba magana haka ne ba Amelia wai kin tafi Amelia Amelia ya zaki tafi haba haba Amelia ni da ke ba wani maganan ba cire ni ba ko ba haka ba saboda adam mutun ya aure mata mai kyau dole zuciyar shi kyau tun ana yi magana aure yan wana suna ce wai wannan mata ina da kyau wannan mata ina da kyau kin cire kin da a wani gunki da baturai ne sun zo sun aje tantuni da dadewa sun tashi sun bari a nan haba eh gunki kuma ka da laushi to an samu shi dan lap ne so da in an zo mutane su samu su taba shi da kyau ayya mata mushin tuntun ba ki ga man gida akwai gunki ba ha to da dadewa ne ban san wai zaka zo ta nan gefen ba ayya Allah sirki ki ce an yi mana gudunmuwa abin wasa jiki to mata mu wannan gunki ka taba hankali ka taba hankali wannan gunki ya kamata yin bincike a kan shi ha kuma yin shi ma da gemu haka ne ka san kyau shi Allah amma dai bai kai ki kyau ba matan a kai ka san ina da kyau ai mai gida ayya ai kai ka san ina da kyau ai mai gida gaskiya ne kuma dai gunki ki san da baya ji zafi ko ai na baya ji zafi ko me an yi mishi ai na yanzu kai na yi marmari yin mishi mari haka ko mai gida Matam yina mozin. A baya mosi. Oh. Kai gunki wannan yayi kyau. Da kin ga min da shine zan rika exercise. Da safen gari ya wai zan zo yin boxing da gunki. In ranan yayi zan yi boxing da gunki. Amma dai yanzu bari dan wuri mu shi hannuna. Me gida ya kenan to ka sake gunki din mana. A'a. Ya kamata more gunki. Tun da kodi ya zo ba ki ga min ya zo ba kin yi munafinci mai gida kar ka rusa gunki din ma a ba zai rushe ba gunkin da Bature yayi ba original ne ba amma wannan yana da laushi ai mai gida ka buga shi a hankali yana da laushi yanzu na ga mamari bari in je da ba box 1 Adam, wannan gunki mai battery ne? Eh, yana da battery mai gida. Yana da battery. Haka ne. Amma ki fada gaskiya gunki ne ko mutum? Wannan ka fada gaskiya mutum ne ko gunki? I use solar. Na ji labarin mata mu na kawo kwarto. Shin ne za ta mini wai kai gunki ne? Gunki ne ko gunki mai solar? Gunki mai solar. Gunki mai solar ban ji waya jiki ba. Yana da MP3 a ciki. MP3. Eh. Eh, ya kabe gunki. Gunki mai solar. Kana using battery motor ne don ubanka. Gunki mai solar. Yana da solar. Ina da battery. Eh, yana magana. Ya ji no. Gunki mai solar ne. Yi hu jama'a ku zaga kwarto. Kaka yankuri. Munafika. Kaka yankuri. Ke ma kin zuma gunki. To ba ka janna da muni ba ka sake ni. Sai yayi mai gida. Ina zuwa. Mu je daki. Mu je daki.